Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan bidiyo kamar yadda muka saba kawo fassarori dangane da wasu muhimman mafarkai wanda suke da matuƙar fa'ida gare mu fa'idantu da su, sannan kuma mu lura da ma'anoninsu a duk lokacin da muka tsinci kanmu cikin yin wannan mafarki ɗin. A mafarki da cin ganye, wannan mafarki yana da alkhairi sosai matuƙa ga mai mafarki, sa'annan yana nuni da samun wani alkhairi ko wani arziki da zai zo masa nan ba da jimawa ba. Sa'annan kuma wannan mafarki da cin ganye yana nuni da samun sauyi ko kuma samun wani sabon rayuwa wadda zai zo wa mai mafarki a nan ba da daɗewa ba. Don haka idan kana da wani mafarki wanda ka yi taɓa yi ko kuma wanda ke kulle maka kai, cikin ƙarƙashin wannan bidiyo za ka iya kai kwamin da mafarkinka. Insha Allahu Rabbi za mu duba sa'annan kuma mu amsa muku. Don haka sai a yi subscribing wannan channel a kasance tare da mu domin samun ilmomi dangane da mafarkai da wasu sirruka wadda muke badawa domin warware matsaloli na rayuwa.